Assalamu alaikum jama'a, barkum da haka, barkum sake saduwa da ku a wani lokaci. Ni ne mai suna Yakubu Obida da gidan TV mai suna Jan Hankali TV. Yanzu haka ina da farin gabatar muku cewa mun saka muku fim ɗin mai suna Addinin Mu, episode na farko, sashi na farko na wannan fim ɗin nan mun saka muku shi a gidan TV mai suna Jan Hankali TV. Ko ka ɗauki wayar ka ta hannu ka shiga ɓangaren YouTube kai sacin Jan Hankali TV ba IB Zango da muka samu wannan fim ɗin nan, episode na farko na wannan fim ɗin nan mai suna Addinin Mu a gidan TV mai suna Jan Hankali TV. Idan ka samu ka danna alamar subscribe, ka danna alamar subscribe, ka danna alamar ƙara domin ka samu ci gaban wannan fim ɗin nan daki daga farkonsa har zuwa ƙarshen sa. Jan Hankali TV ta shirya tsaf kuma domin kawo muku kyawun ayyuka da sauran su daga cikin ƙasa har zuwa wajen ƙasa kai tsaye idan Allah ya yarda. Jan Hankali TV ta kuce namu ne ko ta gajiya. Nagode.